Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. A yau maganganun da zamu yi maganganu ne waɗanda za su yi matukar baku nishaɗi kuma za su yi matukar baku mamaki. Sai dai ta wani gefen bai zama lallai a ce za ku yi matukar farin ciki ba, musamman ma idan kuka je abubuwan da yake faruwa dangane da jarumi Adam A Zango tun daga lokacin da wannan jaruma ta yi aure, wato ta auri wannan jarumi. Idan kuka ji wannan abu, na tabbatar da cewa abin zai matukar daga muku hankali, kuma abin zai matukar baku mamaki, kuma abin zai matukar dugunzuma muku hankali, wanda da zarar ka ji shi ko kin ji shi, abin tabbas abin mamaki ne kuma abin al'ajabi. Sai dai akwai wasu mutane da suke ta cewa abin ba haka bane, sai dai kuma wata majiya mai karfi ta tabbatar mana da cewa tabbas wannan abu haka yake, domin tabbas muna da hujjoji kuma muna da dalilan da yasa muka ce wannan abu haka yake. Sai dai akwai wasu mutane ɗaiɗaiku waɗanda suka kasa tabbatar da hakan, sai dai wasu bincike da aka gudana a cikin wannan masana'anta ta cire fina-finai, musamman ma dangane da wannan babban jarumi wato Lilin Baba da kuma wannan babban jaruma wato Ummi Raf, har zuwa wannan babban jarumi wato Adam A Zango. Wannan bincike da aka yi, wannan bincike ya tabbatar da mutane gaskiyar abin da ake nufi, kuma wannan bincike da aka yi, wannan bincike ya tabbatar da wasu gaskiya da kuma wani abu da ake ta zargi a shekarun baya, musamman ma abubuwan da ake ta zargi dangane da jarumi Adam A Zango da kuma wannan babbar jaruma wato Ummi Rafahi a yanzu a wannan lokaci, kuma aka tabbatar da hakan. Kuma wannan abu ya tabbata ne ba don komai ba sai don dalilin wani tsohon asiri da ya tono. Wannan asiri ya tono ne ba don komai ba sai don wasu muhimman dalilai da yasa aka yi kwakwaran bincike kuma aka tabbatar da hakan. Wasu mutanen da yawa sun yi matukar mamakin wannan bincike da aka yi, wanda binciken ya yi matukar bai mutane mamaki, inda a wannan lokaci hankalin mutane ya yi matukar tashi, kuma hankalin mutane ya yi matukar dagawa, domin da zarar ka ji shi kamar yadda muka faɗa, ka ji shi ko kin ji shi, abu zai matukar baka mamaki, musamman ma idan har aka ce kana matukar supporter wannan babban jarumi wato Adam A Zango. Kuma wasu mutanen da yawa sun so su san dalilin haka, sai dai ba su samu dama sun sani ba sai a yanzu a wannan lokaci da bincike ya gudana kuma aka gano tushen wannan matsala. Sai dai wasu da yawa suna cewa tabbas wannan matsala ba za ta taɓa kawowa ba, dole sai an yi wani kwakwaran abu, kuma sai an kafa wasu dokoki da sharuɗa, wanda idan aka yi hakan ne kawai shi kaɗai ne zai iya kawo wata mafita, wato mafita mai ƙarfi, wanda insha Allahu za a yi matuƙar samun nasara akan hakan. Sai dai akwai su manya-manyan jarumai inda su da kansu suka fito suka tattofa albarkacin bakin su, musamman ma idan muka yi dangane da Kaduna har izuwa Kano, kuma bugu da ƙari muka ƙara waiwaye izuwa Kebbi har izuwa Nasarawa, kuma idan muka dawo gida wato Jigawa. Akwai su manya-manyan jarumai da muka tabbatar da cewa tabbas sun yi bincike akan haka, kuma sun tabbatar mana da wani abu wanda dalilin wannan abu ba karamin daga hankalin mutane sosai ba, inda shi kansa wani babban jarumi da ya fito social media yi maganganu kan cewa tabbas bai tabbatar da hakan ba, amma kuma maganganun da suke ta yawo suna kokarin su tabbatar da hakan, inda har wasu suka ƙara kafa manya-manyan hujjoji da dalilai, wanda kuma wayannan dalilai da suka kafa kuma da hujjoji da suka kawo hakan ya tabbatar da cewa tabbas ba wannan abu gaskiya ne ba wai ƙarya ba. Idan muka yi bincike da wasu manya-manyan jarumai mata, inda su kansu suka fito social media suka yi maganganu, kuma duk da cewa maganganun da suka yi ba wani yawo suka yi ba, amma kuma sun yi mutum inda suka yi taro a tsakaninsu, inda suka tsaya suka taru kwansu da kwarkwatarsu, kuma suka tattauna abubuwan da ya shafi bangaren rayuwarsu, musamman ma bangaren rayuwarsu ta aure. Inda ɗaya daga cikinsu take cewa tabbas ni kaina na fahimci cewa idan ba aure ne ba, wannan fa abu zai ci gaba da damuna, domin tabbas yin aure na a yanzu shine babban farin ciki na, domin wannan rayuwa da nake yi a yanzu, wannan rayuwa ce wacce ba ta da amfani, kuma ba ta da tushe, kuma ba ta da sila, wanda a yau idan aka ce na faɗi na mutu, to me zan cewa mahalicci na, kuma me zan faɗa a lahira, wanda a yanzu nake ganin cewa gaskiya mu yi aure ya fi mana sauƙi, mu ajiye wannan harka ta fina-finai, domin harkar fim ba komai za ta ba mu ba sai baƙin jini da kuma farin jini a gurin waɗanda suke so su bi mu lalace, amma kuma ga waɗanda suke son mu tsakaninsu da Allah, tabbas za su yi matuƙar farin ciki idan aka ce yau gashi mun daina fim mun shiga harka wato ta ma'aurata, wato mun riga mun yi aure mun tare kenan. Sai dai akwai su mutane da suka fito suna maganganu da yawa akan hakan, inda suke cewa tabbas waɗannan mata sun yi mutum ne ba don komai ba sai don wasu dalilai, kuma dalilan ba wasu dalilai bane masu muhimmanci, sai dai kawai dai suna so su ƙara bunƙasa harkokinsu na yau da kullum, musamman ma harkokin kasuwancinsu. Sai dai wasu sun kasa tabbatar da hakan, inda suke cewa tabbas akwai dai dalilin da yasa aka yi hakan. Sai dai mu ce ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan YouTube channel ɗinmu mai ɗimbin albarka, wato AA Doka TV, ko kuma ku bibiye mu a AA Kasada TV, domin dukkanin abin da muka samu kuma ku same shi.